abu ne wanda yake mai girma da gaske. Shi yasa idan ka duba za ka ga a cikin irin maratibu da ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci mutum da shi, martabobinsa guda biyar na nafsinsa da hankalinsa shine akalinsa da kalbinsa da ruhuhu da surruhu. Allah ya kuwa da Allah ya mana ba shiru da Allah waɗanda suke wajen kwaya biyar. To za ka ga wato abinda Allah ya ce kanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi a cikin wannan maratibu to ya bambanta da kowa, ya bambanta da na kowa. Yanzu ka ɗauko martaban manzon Allah a cikin nafsinsa, za ga shi kadai ne wanda a zahiri za ka ce mutum ne, amma kuma kai ka san dai akwai lamari a wajen, akwai wajen shi ne ke cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushaffurun bihi bashar. Shi Muhammadu Abdullahi ne, bawa ne na Allah ne, amma fa ba irin kowane mutum ba. kuma ka san ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yana cewa inni lastu kamislukum, inni lastu ka hay'atukum, ni ba irin ku bane, ni ba siffata ba irin taku bane. Ya samu lamu shehu tijani yake cewa a irin nan wajen akwai waɗanda iya abin da su riska a janibin annabi kenan, martaba ta nafsinsa annan za su yi su kare su tafi. Idan ka ɗauko martaba masu shugaba sallallahu alaihi wasallama ta akalubi ta hankalinsa, to sai ga ubangiji tabaraka wa ta'ala shi da kansa rabbul izzati yaban hankalin yake, yana cewa bismillahir rahmanir rahim awalan yatafakkaru ma min jinna, kan kuma yana cewa nu wani kalami wa ma yasduru anta bil imati rabbika bi majnun. Allah sai yaban hankalin a irin karfin hankalin annabi ubangiji tabaraka wa ta'ala wadda a lokacin yana gano komai wanda yake mulkin Allah, yana cewa ma min shay'in lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami hadha. Annabi kenan. Shi yasa Maulana Shehu Tijani ke cewa wasu cikin bayan Allah yanan suka tsaya. Idan kuma ka gangara zuwa martaba ta ruhinsa, alayhi salatu wassalam, to nan kuma za ka ga wato tafiya ce mai girma. Shi sa Maulana Shehu Islam yake cewa falan ya ruhun misal ruhi Muhammadin, saboda in ka zo nan martaba a irin nan ne za ka ji ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ka jera cewa walau annahu izzalimi anfusahum ja'u ka fastaghfirullah wastaghfir lahum ar-rasul. A wannan lokacin shine kamar yadda Nabahani yake faɗa, wanda kai ta samai wa ta al-ard wal arshi wal farshi wal habibu sawa'u. Da zamanin shugaba da yanzu da kafin duniya duk ɗaya ne, manzo Allah yana nan a martaba turuhinsa, annabi yana nan da'ima. Ko yanzu ka kirawo shi zai tafi an sama kaje da a zamaninsa ya zauna da sahabbansa yake kaiwa da kawowa, to a yanzu ma wannan martabar tana nan, da Allah zai buɗe ruhi sai ka gan shi. Magaji Maulana Shibra yana cewa ra'aytu rasulullahi jaharan wa yaqatan bima hadisa har zakal muhallu muhalluwa. Baka ji kuma yana cewa bi da'iratin haudi nasara wa innani la da'ibatul garra wa kamli bi hawaka. A jirgi ma annabi nake gani, in naje Faris annabi nake, duk inda naje shi nake gani. To Shehu Tijani ke cewa wasu daga cikin bayan Allah a iyanan suka tsaya, ƙarshen inda za a riska a martaba annabi kenan, martaba ta ruhinsa da aqabu da manya-manyan annaba iyanan za su tsaya. Amma martabar manzon Allah ta sirrinsa ta haƙiƙarsa, wannan da wanda ya kai ƙololuwa a cikin martaba da mubtadi duk ɗaya ne, ba wanda ya riski haƙiƙanin annabi. Da wanda ya kai ƙololuwa a cikin mukami din dai ba annabi ba, da wanda yake mubtadi, to wannan ba wanda ya san wannan haƙiƙar ta annabi. Sai ka ji Maulana Shibra yana cewa Muhammadin lan ya'rifu ghayra ilahihi. In dai ba Allah ba, to kowa bai san annabi ba.
لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله محمد لا إله إلا الله محمد لا إله إلا الله مولانا
الله مولانا رسول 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 الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله الله يكرمك